danna subscribe kana kula tsakararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Jama'a assalamu alaikum, ci gaban karatun littafin Hafsatu Manga inkiya yarinyar kauye na marubuciya Khadija Kandi, kashi na 26. Badrum ya shiga wanke hannunsa sai ya tsaya gaban mudubi yana kallon kansa. A zahiri kansa yake kallo, zuciyarsa kuma Hafsatu Manga take kallo. Rayuwarta yake tunani, ina mutanen da suka dauke ta za su kaita, me kuma za su mata? Su waye su kuma waye saka su? Kallon da ta yi masa dazin ya tsaya masa a rai, sai kuma anti ummi wacce ita ce silar komai. Da ce bata kai Hafsatu Manga wani gurin ba, da duk hakan bai faru ba. Ya dade yana bautawa abinda ba zai bauta masa ba, sannan ya fito ya kunna shawaye wanka. Ko da ya sake dawowa falon karfe 2 da kwata, Farhat na kwanciya inda ya aje ta tana sharar bancinta. Tsaye bayan kujerar yana kallon fuskarta, she looks so cute and so innocent. Hafsatu Manga ce ta fado masa a rai, yadda yake waccin fita da shigar numfashin rayuwarta da yayi da ita a asibiti yake gani. Ya rab, kowane numfashi yana tuna min da ke. Hawayen da na gani a idanki sun hana ni samun nutsuwa. Ya furta yana shafa fuskarsa. Zuwa ya dauke kayan da ta ci abincin da su, ya kai kitchen ya gyara gurin, sannan ya dauke ta ya kai ta ɗakin ta ya kwantar da ita saman gado. Ya ja blanketa ya lullube ta ya kashe wuta ya fito daga ɗakin ya dawo falo ya zauna. Can bangaren awal kuwa ni ban gane wannan abin naka ba. Ka dauki yarinya mutane ka ba da ita wani gurin, yanzu kuma ka zauna kana fushi da ni kamar ni na maka wani abin. Ya daga mata hannu. Karki dame ni, tunda kika gaba mun faɗa miki komai ba ai sai ki kyale ni ko? Ya tashi ya je gurin window falon ya tsaya yana danna wayarsa, sai kuma ya kara a kunne. Wai menene alakarsa da ita? Hafsat ta amsa masa cikin kuka, ba su da alakar komai. Ya yace sai ya kulle ni idan wani abu ya sami yarinyar, kuma ya kore ni daga aiki. Ai ka dan kika fara gani, ni ma sai na miki na wulakancin uban waye aike ki faɗa masa tana hannuna. Fashewa ta yi da kuka, sai kuma mummy ta karbi wayar. Awal dan Allah, dan girman Allah ka kyale magana nan. Hafsat za ta iya samun aiki a wani gurin, babu ruwanka da alakarsa da ita. To me mu yi, ba zan saki ba. Daga haka ya kashe wayar, ya juyo zuwa wajen Zainab da yake bayansa. Wata kake so ne? Ya dora hannayensa saman wuyanta yana murmushi, ni babu ruwana da karin aure wani shani ne da bai shafe ki ba. Karki wani tashi hankalinki, kin ji? Akan yarinyar ne? Yes, ya mata kiss a goshi kamar ba shine yake fushi da ita ba, sai kuma ya rungume ta kamaji kirjin sa yana murmushi. I will teach you a lesson Zain, inda akan yarinyar nan ne ka kori kanwata, sai na koya maka hankali, sai kai kuka da idanunka. A zuciyarsa yake wannan maganar a fili, kuma kisin din matarsa yake suna kokarin lulawa wata duniyar. Washe gari bayan sun gama breakfast, ya fito harabar gidan ya kira Hafsat bugu ɗaya ta dauka. Doctor ya kike lafiya kalau? Ta amsa masa cikin rashin jin dadi. Faɗa min da zan sami yarinyar nan wacce ta zo gurin ki tana bincikar labarin yarinyar kauye. Ni ban san inda zaka same ta ba. Ba mummy ta ce ka daina maganar ba? Wannan tsakani na ne da ke. Ki nemo min inda zan samu namban. Karki bari mummy ta je. Ta ce da shi ba zan samu ba. Cikin murya ya ce mata, haba ki tunani mana. Ya aka yi ta san yarinyar tana gidan? Ita da wa ta zo? Ita da Ismail. Shi ya faɗa mata saboda shi kadai na taɓa firar da shi, sai kuma Ibrahim. Ta hanyar Ismail din zaki samu min namban ta. Amma DSP please mana sister. Okay, daga haka ya sauke wayar ya juye dawo falon yana sauke hannayensa a aljihu. Tun jiya da suka baro gurin garin Gusau, Hafsatu Manga bata daina kuka ba. Kukan hada ta da mutanen da bata sani ba, kuma bata san inda za su kai ta ba. Gashi ta kara nisa da garin su. Ga kuma wani dan banzan ciwo da mara take yi mata. Bata san ciwon mara ba, dan haka sai ta dauka da ko ciwon ciki ne. Bata san garin da suka zo ba, iyakar abin da ta sani ana ta cewa ana ta wuce garuruwa da yawa kafin su iso wannan ƙauyen da babu komai sai gidajen kara da shanu. Koi na Fulani ne sun yi tunga a wurin. Cikin ɗakin kara, mutanen da suka zo tare ya saka ta ya gargaɗe ta akan ta daina masa kuka. Haka kar ƴan uwansa Fulani su gane cewa ɗauko ta yi ko kuma wani abin ya mata. Sai kawai ta sa hannu a baki, ta toshe bakinta, amma bata daina kukan ba. Wallahi in ba kai shiru ba sai na sa bulala na zane ka.
Adola ta haɗe kukanta ta zauna a gurin tana soshe-soshe nan da nan baccin wahala ya gaba da ita. Bangaren Dr. Hafsat, kamar wata mara lafiya ta tashi a yau, tun shekarun jiya da abin ya faru ta kasa sake jiki ta dauki damuwa ta saka wa kanta. Tana son aikin ta, ta san za ta iya samun aikin a wani gurin sai dai barin ta gurin ne bai mata daɗi ba. Domin tana jin daɗin gurin sosai, bata san ya maganganun da za su biyo baya ba. Domin ko kowa zai mamakin jin zai ya kore ta haka kawai. Bata ɗakin ta ba, har sai da momi ta aika safuna ta kira ta. Sannan ta fito tana wani irin tafiya, kallon ta momi take har ta ƙaraso ta zauna a waje kujerar ta. Wai Hafsat lafiyarki kuwa? Ta dandago kanta ta kallon momi, momi ina son aiki na. Kina son aikin ki ko dai kina son zan din? Cewar Safuna tana zuwa da kofin shayin ta. Aina ni aiki na nake so. Kin fi kowa sanin babu soyayya tsakanina da Zain. Duka abin da nake ina yi ne saboda Ibrahim, shi nake so ba Zain ba. Kawai dai ina jin dadin gurin kuma ina jin dadin mu'amala da kowa a gurin. Amma ai zaki iya samun gurin da yafi wannan? Miya abin damuwa a ciki? Ko waccan asibitin kike so ai a kasar nan zaki iya samu tunda kina da takardu masu kyau. Amma Zain yana min kallon naci amanar sa. Kuma Ibrahim ya faɗa min mutanen da suka tafi da ita. They are not there. They are not her real parents. Ina ruwanki da yarinyar da aka kore. Aka kore ki saboda ita. Zaki sa kanki damuwa. Ji rashin jituwa da ke kokarin shiga tsakaninki da yayinki haba Hafsat. Mami har yanzu bai kyale maganar ba. Je ya kira ni yana son nemo masa lambar matar da ta tambaye ni akan yarinyar. Wace ce? Ina ganin yar uwan Zain din ce. Wato duk maganar da ne masa bata shiga kunnan sa ba ko? Bari zan kira shi sai na bata masa rai. Mami na faɗan hakan ta tashi ta nufi ɗakin ta. Hafsat ta yi shiru tana kallon ti da ke gabanta. Safuna ta kalle ta. Bludy, please ki cire wannan tunanin a ranki. Ni ban ga abin ta da hankali ba. In fact ni da zaki ɗauki shawara ta ma ki fitar da wannan Ibrahim ɗin ki auri wani. In ya so daga baya in kina son aikin sai ya nema miki. Fashewa ka shi ma fushi yake fa da ni. Safuna ta so daga kujeran da take ta dafa Hafsat. Zai sauko. Kin san ayin da yake son ki. So ki share kawai. Ko bashi lokaci ki bashi lokaci zai sauko dole ne yanzu ya fushi da ke saboda abin da ya faru yana ganin kamar da laifin ki a ciki kuma ina tunanin yarinyar tana da muhimmanci a gurin su wai sani ma ko ira ɗaya daga cikin su ne suke boyewa there is something behind this issue zai iya zama haka ko yes akwai abin da suke boyewa tsakanin su kuma sun yarda da ke ne kuma kika kai field dole za su ja haushi Amma Ibrahim yana da yara ba zai boye wata yarinyar ba sai dai ko in zan din it could be him ko kuma wani abin daban dan haka ke bashi lokaci zai sako ta yi da kai sannan ta dauki ci gaba dai ta shanye ta tashi ta nufi ɗakin ta wayar ta dauka ta shiga message tana aikawa da zan sako doctor ka yarda da ni wallahi babu hannuna a cikin lamarin nan amma akwai wata yar uwa ka ta ce min sunanta Hamida ta zo nan tare da Dr. Ismail tana binciken yarinyar kamin hakan ya faru Ban san alakar da kai da ita ba, ba kuma ina nufin wani abun ba, kawai dai na ga ya dace na faɗa maka ne. Sai da ta gama tsara saƙon kamar haka sannan ta tura masa. Babu irin cin mutuncin da momi ba ta yi ma'awwal ba akan maganar har tana masa rantsuwa idan bai fidda kansa a cikin maganar ba sai ta sanarwa abba kuma sai ta mugun saɓa masa. Tunda take masa faɗin bai ce ufan ba har ta gama sannan ya ba ta haƙuri tare da alƙawarin ba zai sake faruwa ba. Ina ruwanka da yarinyar. Uwa ka haɗa da ita ko uba akan me zaka tsaya kai da fata wai kai sai ka binciko abin da bai shafe ka ba Mami na ce ki haƙuri ba zan sake ba I promise da yafi maka dai Allah ya huci zuciyarki ta katse kiran shi kuma ya sauke wayar yana jin mai haushin Hafsat an yama kansa alƙawarin ba zai sake damun kansa akan maganar ba amma idan ya tuna Zain yana jin zafin sa sosai yana yawan auna yanda Zainab take tsaye a gaban sa haka Farhat take tsaye a gaban Zain yana maurewa da ita dukkan wani tanadi da buri da yake da shi akan ta ya tafi a banza Zainab ba ta cikin tsarin matan da nake so amma look at me ina zaune da ita by force gaskiya abin da su mummy suka min yayi yawa yana da wahala a samu yaro mai biyayya irina saraba ni da wacce nake so a duk lokacin da na yi yunƙuro zan yi wani abu sai su shiga su fita su ga sun hana ni sannan hankalin su zai kwanta A fili yake zancen yana daga murya kai ka ce ma ba a falo yake ba bayan kuma ya san Zainab tana cikin kitchen tana shirya musu abin karyawa Lokowa ta daga kitchen din da ma tun dazu tana jin hayaniyar yanayin wayar da yake da momi lafiya kamar kana magana
bai tanka mata ba, ya tashi ya wuce ɗakin sa cikin mugun jin haushi, yana shiga ya wurgar da wayarsa saman gado. With his dirty hands, zai taba jikinta, wani kazami da shi malam, yarinyar da ni dade ina raino, wani banza ya zo kawai ya dauke ta. Could you imagine? Ya harbi wa drop da kafar sa. Ni gaskiya an cuce ni wallahi, wallahi ina son Farhat. Abba ne kawai ya zo ya hada ni da wannan yarinyar. And I was planning na aure ta a my second wife, wannan banzan ya zo ya aure ta. What if all those things a plan? Me yasa be kai yarinyar nan wani guri ba sai gidanmu? Anan aka kawo ta aiki a cikin gidana. Jowaye ya dawo falo a lokacin Zainab na tsaye gurin dining tana jira kayan abinci. Zainab wace tsohuwa ce ta kawo miki yarinyar nan? Jowa tai ta kalle shi. Me yasa ka tambaya Joss? Wai me yarinyar nan ta yi ne? Ni ban gane maka ba. An kawo yar mutane ka zo ka dauke ta ka bare ita ga gusau police. Yanzu kuma kana ta tambayar na lamarin yarinyar. Ba komai, kawai ki amsa min. Ni ma ban san matar ba. Kawai dai ina son in tabbatar da wani abin ne. Matar da ta kawo ta ai ta ce ita kanwar mahaifinta ce ko? Yanzu kuma DSP ya aiko aka dauki yarinyar. Wai wani case suke so su yi a can, yarinyar iyayen yarinyar suna neman ta. To kowannen matar sato ta tai. Shine abin da nake tunani. Amma da ta sato ta, me yasa bata kai ta ko ina ba sai gidana? Ina kika hadu da matar ne? Anan kawai ta shigo ta tambaya wai ko ina son mai aiki. A lokacin tana tare da wata babbar yarinya, nace mata ina so, amma nan ta min girma. Sai ta zo aka kawo min karama, shine yanzu ta kawo min ita. Ki hankali da irin mutanen nan masu shiga gida-gida neman masu yar aiki, wasu macuta ne. Ida tunawa da yadda maganar momi ya sa shi shiru bai karasa ba. Menene? Ba komai, abinci yayi. Eh, ta fada ba dan ta gamsu ba, ta dai ji shi ne kawai. He spent all night thinking of yarinyar kauye. Yana ta san hango wanda yayi dalilin raba shi da ita, amma a duk inda ya duba sai antu ummi yake hangowa domin ita ce silar komai. But after ita fa, waye san sirrin zaman Hafsatu Manga a gidan? Just him and Ibrahim. Hafsat ta shiga ciki ne saboda Ibrahim ya saka ta bayan baya son kawo zuciyarsa kowa abinda ba shi bane. He started suspecting something. Ya yi saurin tashi tsaye yana dafa kansa. No, Ibrahim can't do this to me. I trust him. Amma kuma wa? He is the only one da ya san sirri na. Duk wanda zai san wannan sirrin a inuwarsa ya fake. Idan ma Hafsat din ce ai ita ma ta dalilinsa ta sani. But wait, me zai sa Hafsat ta yi masa haka? Ta san antu ummi ta ne? Amma ai da antu ummi ba ta bada yarinya ba, da duk hakan bai faru ba. Saki-saki yake ta yi a ransa, a duk inda ya zaga ya zagayo antu ummi ce mata tara faruwar komai. Limshe idansa ya busar da iskar bakinsa a hankali. Ban san tarar da ke tsakani na da naki ba. Kin yi kankanta na ce ina son ki. Kin yawa na iya mantawa da ke. Motsi kike da tafiyar numfashi na kowace daƙiƙa tana azabtar da zuciyata da nisan da kike yi da ita. Ya ji gaban mudubi ya tsaya yana ci gaba da magana da kansa kamar sabon mahaukaci. Ke kaɗai ce abu mai rai da ɗaya na ji ya tsaya min a rai bayan tafiyar Halima. Ke kaɗai ce abu mai motsi da ke sa ni nishaɗi da jin daɗi. Ina jin daɗin kusanci na da ke. Ina jin natsuwa da kwanciyar hankali idan ina kina kusa da ni. Ban san kilomita nawa ne a tsakaninmu ba, amma kusanci na yana nan kusa da ni a gefen zuciyata. Hoton fuskarki da rayuwar da muka yi yana nan a zuciyata. Ba zan taɓa mantawa da ke ba har abada. Ina miki fatan samun natsuwa da kwanciyar hankali a duk inda kike. Wayarsa ce da ke kan gado ya ƙara alamar shigowar saƙo. Juyawa ya kalle ta, sai kuma ya ɗauke kansa ya jingina da gurin. It's pain him idan ya tuna yadda ya barta, yadda take kalansa da yadda take hawaye a idanta. Yana tsaye a gurin har rana ya hudo ya soma hasko ɗakin, sannan ya juya ya shiga bedroom ya yi wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. As usual ya fishe jikinsa da turare. Duk da zai wuce ya ɗauki wayar ya duba, yana ganin sunan Dr. Hafsa da SMS ɗin ransa ya ɓaci. Bai buɗe saƙon ba, ya danna delete ya goge saƙon. Ya dawo contact ɗinsa ya goge numban da ya shiga. Blocklist ya yi blocking nata, sannan ya saka wayar a aljihu ya fito. Ya nufi ɗakin Farhat. Bai same ta a ɗakin ba, hakan ya sa shi saukowa ƙasa. Sai ya samu tana kitchen tana haɗa musu breakfast. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ƙafafunta. Ta tsaya tsaf da alama sun mata sauƙi ko kuma sun daina ciwon. Ƙamshin turarensa ne ya sanar mata da zuwansa, amma saboda ƙarfin hali ta ƙi juyawa ta kalle shi.
juyowa ya fito ya shiga motar sa, sai kuma ya fito ya shiga cikin gidan ya dauko ne akwatin ya fito ya bude bayan motar zai saka shi tsaye ya ce kana kallon kayan Hafsatu Manga wanda ya siya mata a lokacin da zai kai ta asibiti. Ya sa su bayan motar sa da zimmar idan ya fito ya zubar amma ya manta sai a yanzu da zai saka box din ya gani. Hannu ya sa ya dauko wata riga ya rike yana kallon ta sai kuma ya kai hancin sa yana shinshinawa. Fasa saka box din yayi ya rufe bayan motar ya dawo ya aje a front seat ya shiga gurin zaman sa ya zauna yana rike da rigar. Wayar sa ya dauko ya nemo number DSP ya kira shi. Ina kace iyayen yarinyar ne suke? Niger lafiya dai? Nijira ina? Adama garam. Basu baka addressin su ba? Me zai sa su bani address nasu? Amman ai kai dan sanda ne, dan sanda ma DSP. Me yasa baka yi abin da aikin ku ya tanada ba? Kamin ka mika yarinyar ga mutanen. A yayin da muka taso da kai Faruk, ba haka kake a makaranta ba. Kai mutum ne mai gaskiya da kokarin fitar da ita. Me yasa ka canja? Har yanzu ina nan a yayin da nake zain. Kai ne dai ka canja, ka daina yarda da mutane. Kana ganin kamar kowa kokarin cin amanar kai yake. Bana shakkar a ci amanata. Kai ne dai bana son ka ci amanar wannan yarinyar. Zan ninka maka abin da waɗanda suka baka. Har sai ninkin ya ninku sau dubu ka faɗa min da yarinyar ka faɗa min inda yarinyar nan take ko kuma ka nemo min ita. Dabiya na akai na yi wannan aikin. Kai ai tun kamin ya kai mu haka zan faɗa maka farashin da zaka biya na warware maka komai. Me yasa ka kasa ganewa? Kusanci na da kai yafi kusancin wanda zai hada ni mu rana tsaka ya nemi na tozarta ku ko iyalinka. Har ya biya ni. Zan ya katse kiran tare da kunnan motar sai na faɗi ba zan iya barin yarinyar nan a hannun mutanen da bata sani ba. Hankali na ba zai taba kwanciya ba. Cikin yan mintuna ya isa gurin Ibrahim sai ka ce ba shekaran jiya ya gama fushi da shi ba. Bashi da wani amini bayan shi wannan dalilin yasa ko sun samu sabani suka shirya kansu domin kowanne baya iya ji sai da dan uwansa. A harabar gidan ya tsaya kira Ibrahim a wani masa yana waje. To ka shigo mana gidan bakonka ne? Yana sauke wayar ya fito cikin motar rike da rigar ya nufi kofar falon. Nokin ya sanya ya tura ya shiga. A zaune ya samu Ibrahim falmata na gefensa zaune sanye da hijab tana gyara masa hannun riga. Yanzu bayan ka kori budurwa ta me zaka zo kai min? Zan yi murmushi ya zauna saman kujera yana gaisawa da falmata. Ango ina amarya? Tana lafiya ta ce a gaishe ki. Ina amsawa ni ma ina gaishe ta kuma a faɗa mata angonta ya kori abokiyar zamana a gurin aiki ba mu ji daɗi ba. Gashi kuma abban siyama ya iya faɗa mana laifin da ta yi. To ai sa shi zaki ya auro ta ya kawo ta cikin gidan sai na san da gaske kike son ta. Falmata ta yi dariya tare da tashi tana faɗin me kake ce na baka na zuba ba jimawa zai kawo min kanwata. Next week zan shigo na ga amarya. Allah ya kai mu. Sai ta shige ɗaki sannan Ibrahim ya kalli rigar da ke hannun zan ya kalle shi kamar rigar mama ko? Ita ce Ibrahim ba zan boye maka ba gaskiya na fara zargin ka akan lamarin nan. Kai ma kana da sakaci idan ma Hafsat ce silar komai har da laifinka tun farko sai da na ce maka karka sako yarinyar nan a ciki amma ka ce ka aminta da ita. No I trust her kawai dai ka san mata wani lokacin ba a sirri da su kuma wani zai iya bugun cikin ta ya ji wani abun amma abin da na sani ba za ta yunkurin cutar da kai ko yarinyar nan ba. Na san dai garin dumi ta je ta faɗa wani ko kuma wani abun wannan dalilin yasa ni ma nake fushi da ita. Yanzu ni abin da nake so kai sanarwa ko zan saka naira millions 3 ga duk wanda ya kawo ta gurin ka. Kai zaka saka sanarwa kuma nan ba za a bada. Ibrahim ya tsaya kallon sa yana mamakin lamarin zan. A hankali Ibrahim ya sauke ajiyar zuciya ya juyo ya fuskanci zan da kyau ta yanda zai fahimci zancensa. Look, duk wani abin bai taso ba. At first dama can baka san da yarinyar a rayuwarka ba. So ka saka a ranka a yanzu ma baka san ta ba. Idan har Allah yana nufin sake haduwar ku ba za ka sake haduwa da ita. Noma ta yi shiga tsakanin ku an noma ta haufa. Ban sani ba ko za ka yadda da ni amma zan san yarinyar nan kake. No, karamar yarinya ce ba san ta nake ba. Bana tunanin haka. Ni ma ban ce san soyayya kake mata ba amma dai kana san ta. Irin sannan da kan hana mutum samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ayya abin da zan maka a yanzu shawara zan baka a matsayina na amininka kuma dan uwanka. Ban sani ba ko zaka dauka. Maganar yake fuskar sa na nuna gaskiyar sa sai da zan ya busar da iskar bakin sa sannan ya ci gaba da kallon Ibrahim. Abin da nake ganin yafi maka ka fita waje na dan wani lokaci. Zan you need some space and fresh air.
idan kaga ma kasar nan a yanzu zaka samu kwanciyar hankali da nutsuwar da karsa zaka yi nisa da Hamida da kuma Dada so kaga ka huta da matsalar su dole za su daga maka kafa anti Ummi ma da kake ganin laifin ta as weak woman zaka kai nisa da ita zaka samu nutsuwa idan har kai nisa ka san baka kusa da mama an ka san she is now where to be found wannan ba shawara bace Ibrahim ko kasar nan na bari ba zan taba samun kwanciyar hankali ba tiya ma za a yi na samu kwanciyar hankali bayan ba wacce nake so na aura ba na san yadda kake ji zan but remember Allah ya baka halima a lokacin da kake santa kuma kuke kaunar junan ku da ya tashi dauke a barsa sai ya dauke ta ka isa ka hana faruwan haka yanzu kuma shi ya kaddara maka auren Farhad da Hamida Allah ya kaddara maka auriya zaka yi da ita ita kanta Farhad din ba kai take so ba amma Allah ya hada ku baka tunanin imaninka Allah yake gwadawa look at you cikin kankanin lokaci Allah ya kawo yarinyar nan ga ta karama wacce baka san daga inda ta fito ba baka san iyayenta ba amma ya saka maka santa lokaci daya kuma wani abin ya shiga tsakani ya nisanta ka da ita baka tunanin duk wannan yana rubuce a cikin kaddararka idan kai hakuri da kawar da idanka ka san ya sakamakon da Allah zai maka a cikin lamarin nan trust me zan zaka samu kwanciyar hankali a can kuma zaka samu fahimtar matarka zaku nisanta da Hamida zaka samu nutsuwa sosai da sosai masaurare bari mu dakata.